zuwa wajen bokaye da masu ba da magani. Mata babban jaraba da aka yi musu shine neman magani. Na ba ku kissa wani boka da muka taɓa kamowa a Hizba. Wannan boka ya gaya mana cewa manyan kwastomominsa a ciki akwai mata. Kuma mata abin da ya fi kawo su wajen bokaye na farko dai akwai mallakan miji. Akan ta mallaki mijin nan ba abin da ba ta yi. Bari ku ji wani abu da ya faru a Katsina mai ban takaici don ku san abin da muke faɗa ba wai ana faɗar su da gaske bane da wasa bane. Saurara ku ji wannan. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Katsina sun kama wani boka da ya mallake zuciyar wata mata, inda suka ci gaba da aikata barna har lokacin da matar ta gayyaci bokan zuwa gidanta da aikata masha'a, sai dai kuma bata wanye masu da daɗi ba a lokacin da mijin matar ya ritsa bokan da matar shi a saman gadonsu na aure. SP Gamba Isa, jami'in hudda da manema labarai na rundunar 'yan sandan ta jihar Katsina, ya tabbatar da faruwar lamarin. Wannan kasar gomin boka ne mai bawa mata sa'a. Wannan mata aure ce da kuke gani tana zuwa wurin shi domin ya bata magani, kuma ta dalilin ya bata magani na sa'a na kasuwanci na mallakan miji, shi ma kuma ya mallake ta, inda yake samun dama yana zuwa yana yin lalata da ita. Daga bisani kuma abokan mai suna Labaras Mujitafa ya yi magana. Labaras wa Mujitafa. Ai wace unguwa kake? Sabon unguwa. Shekara ka nawa? 24. To ga ka an ce kai malami ne mai ba da taimako. Tabbas haka ne. Kuma na ba ta taimako sosan gaske. Na ba ta taimako wajen 'ya'yanta da mai gidanta da ita kanta. Amma magana taimako akan zaman lafiya kuma ɗanta da taimakon bai lafiya. Amma magana cewa na sadu da ita, wannan magana tabbas na yi, amma dalilin ni ba ni na neme ta. To kai yanzu matar da ta zo neman yadda za ta mallaki mijinta, kai ya za ka bi kuma ka mallake ta? Wallahi ban mallake ta ba. To gashi ai ta gi mijinta yanzu ta kawo maka abinci, da daho farfesu ta kawo maka ci. Wallahi ba abin. To wai wani irin taimakon dan nami? Kai malami ne ko? Ni malami ne. Malamin addini ne? Na addini. Na zabo. To ka san zina haramun ce? To na san amma kadara ce ta aure. Ita ma matar mai suna Saratu Ibrahim ta ce ita fa maganin mallakar mijinta ta je nema, amma ƙarshe reshe ya juye da mujiya. Hajiya, ya sunanki? Saratu Ibrahim. Saratu Ibrahim. Me ya alaƙa ki da wannan mutumin? Malami na ne. Wannan irin malami? Magani ke an suwa gurin shi. Ya ce ya kuma mijina yana da kuɗi, idan na ce ya bani kuɗin biki ko kuɗin suna bai ba